ki nisa a zuciya. Za a sha nema ƙa'idojin so da ka kincika tun da kin girma, ko a tarihi aka waiwaya sunan kina dan ma ta daban ce ke Hasiya, zan kula ki kamar malainiya. Ganinki ya sa na kiɗima, soyayya an ce ruwan zama, kira da in sha a korama. Ganinki ban dama idan da yau girma, ganinki ban dama Hasiya dan da yau girma a zuciya. Cikin birnin garin muke ce kike waske, kwalliya tsafta da naisuwa babu tamkarke. Da kin fito gayu ta ko'ina ke suke leke, ke ake ribibi a zo a gatin da kin zamto zinariya. Kaga na yi ado na caɓa kwalliya, na yi shi ne don Asiya. In kaga walwala a fuska ta da dariya, waye suna Asiya. Soyayya ce muke bulaki da gaskiya tun daga kogon zuciya. Rana ta aure Allah ya kai mu in zamani ne angon Asiya. Yaushe mafarki na za ya zama gaske, wai ni yaushe tunani na za ya zama gaske. Ba ni san wata ya mace sai ke, ba ganin kyawun mace sai ke, ba na boyewa.